Yawa dan gyara mu dan yi hutu. Yawa yadda muka yi wutar nan wallahi kuma ya kyau kin gani ai sosai ka yayi kyau. so nake ma mu je zan dan sai miki kaza wallahi. Kaza wallahi kazan da sai miki kazan ma ina ma so za mu dan je gida daga nan wallahi ko za mu kaje zaki dan mun tausa kuma tausa zaki mun tausa kana daɗi kaza da gaskiya ka samu kaza. ai ke ni fa abin da yafi kaza ma zan sayi miki in ga miki ke sai nake tunanin ki kuwa bayan mun ci kaza za mu dan biya ta daki na za mu dan yi bacci ta kin san ni ba na iya bacci ni kadai wallahi ba na iya bacci ni kadai Ai tun da bacci ne kai ai ba komai. wallahi daga nan kuma ki dan mun tausa ma Kawai iya tausan ne ina. iya tausan ne kawai daga nan ma akwai wani gajeren wando na ma ya dan yaki zaki dan dinke mishi Ai duk wannan abu ne mai sauki. Allah? Hawa mai sauki ne amma dai ka sai mun kaza da gaske. uzu billahi kaji in guda goma ne ina ma so daga nan in ga sa din zai saboda ina son sai miki wata muka je can duk zan gani haka ina son ke ba damuwa ba yawa ai tunda muna tare baki da matsala Allah ya tallaye Gaskiya na ji daɗi sosai. uzu billahi da nake son ki yanzu karfe na muka je nan da awa biya ishe mu muna siyan kazan muka abin nan muka wuce can muka je muka dan yi bacci kika dan mun tausa kika dan dake muka je wando na naga kalan bariziyan ki ke da sai mu da Gaskiya ba ta kai ka ko awa biyu kafin na ai ba komai har zan je in dawo ma ba wani abu. da Allah Da gaske. dakata. ina wuni baba ina wuni Na gajiya. ba gajiya Lafiya. lafiya Allah wallahi malamin su ne na makaranta shine nazo ina mata tilawa Talawa a gidan uwarka. Giri kana tare kai ka taushe ta kuma ka ce talawa. baba Kaza fa ka ce fa kaza. Kaza. zan Kuma kawo ya ta tuda maka baya. Ko? Mutanen banza mutanen yofi. Dube ka. Dube shi da kai. Ke kuma abin da ke kenan ko? daga filin kwallo nake baba Kai na ga biyo. ta nan baba Yi nan da ce. zo baba Ka kauce ko yaya? Waya! Ke fa, ina. Zan shigo gidan. Hai, mutanen banza mutanen yofi. Giri-giri.